Wa uku dai tuhibbuna nasarun minallahi fatahun qaribun wa bashirul mu'minin. Yau muna ɗauke da asirin warware sihiri. Warware sihiri akwai waɗanda sun daɗe da matsaloli waɗanda ba a ma san meye matsalarsu ba. Akwai waɗanda sun daɗe da wasu matsaloli a cikin jikinsu ko kuma matsala ta rashin lafiya a rasa yadda za a yi an yi shekara da shekaru. Wani ma mutum ya kai shekara 40, 60, 30, 20 zuwa sama yana fama da wani cuta wanda ba a ma san meye maƙasudinta ba. To wannan asiri ne na warware sihiri kowane iri ne kuma duk daɗewarsa. Idan sihiri ya yi maka yawa ko kasuwanci kake yi za ka ga idan ko jarin miliyan 1000 za a baka to sai ya ƙare sai ka dawo sifili kuma sai ka rasa abin da ka yi ma da kuɗin. Idan sihiri ya yi ma yawa ba ka iya tara kuɗi, idan sihiri ya yi ma yawa ba ka iya taɓuka komi a rayuwarka kuma ko mene ne ka kama sai ya lalace. Wannan asiri ne na sihiri na warware duk wani sihiri da yake jikinka. In ma an yi ma ko baki ko jifa ko makar ko kambun baka ko ma wane iri ne nan take a cikin sauƙi wannan asiri ne mujarrabi nan take a ciki saboda shi kanshi wannan asiri akwai ana yawan kira mu akan wannan asiri ana buƙatan shi. To wannan dai shine karo na farko da na kawo wannan irin wannan asiri mujarrabi nan take a cikin sauƙi. Za ku iya ɗaukan number mu gashi nan za ku iya mana magana ta WhatsApp ko ku kira mu ko ku tura mana saƙo domin ƙarin bayani kuma ko a ina kake a faɗin duniya muna aika asiri duk inda kake. In dai akwai tasha a garinku tashar mota kuma in dai kana da number waya to abu ne mai sauƙi a aika maka saƙo duk inda kake. Muna kowa fatan alkhairi masha Allah alhamdulillah.